saka na jiyo sanyi. Kai kadai ne babban jarumi ba kamar kawun Allah. Sai da kai, sai da kai, sai da kai manzon Allah. Komai idan har zan fara sai na kirayi mafi girma, ya wanda yayi sammai da sama'u kai min nima. Kai ne ubangijin bayi mai ba mala'iku dama, ka taya ni in yi bege na ga annabi da rasulallah. Roko nake a gare ka ubangiji ya mafi afuwa, ganin ko salati mai girma gurin annabin kowa, ka sa har da alayensa ya mai isaran saiwa, har ma da ce hannunsa kamar su barha masanko. Ba zan barka ba tijjani na sa har da malin shehu imamu Husaina a gaishe ka ya mai riko da rasulallah. Sai da kai, sai da kai, sai da kai manzon Allah. Ya mai mukamai mai daraja kai ne ake kira nuri, hasken ka kowa ya samu ya makamin dukkanin sharri. Sunan ka ke sa alhini a zuciyan manyan kafiri, wallahi annabi sai hange gurin wanda ke kin Saifullah. Kai ne ka zama kana bauta, kai kadai ba wani bayan ka, kai ne ka zama dukan duniya ba sa bukatar lafazinka. Kafirai sun gaza gane ka, komai kace su ji haushinka. Yau gashi dukkan duniya burin mu muka rasulallah. Sai da